Barkanku da zuwa Zamani Blog TV. Idan yau ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin, ka danna alamar subscribe kana ka danna ƙararrawa. Wani sabon abu da yake fitowa a Kannywood ko kuma in ce tsoho, wanda tun da daɗewa daman an kasance wato ana yin shi a masana'antar Kannywood. Da yawa daga cikin mutane wasu ba su san cewa mazaje ne suke ma mata kwalliya ba a masana'antar Kannywood. To idan kana buƙatar sani, ka biyo mu tun daga farkon wannan bidiyon wato har ƙarshe. Kada ka manta, idan baka yi subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa. Kamar yadda kuke ganin wato wasu jarumai a Kannywood sukan fito a cikin fina-finai, kuke ganin su cikin kyau da kuma sheƙi da kuma annashawa a fiskokinsu. Jaruman Kannywood mazaje ne sukan yi masu kwalliya a duk lokacin da za a yi wani shirin fim makamanci haka, ba don komai ba sai don saboda akan so wato fim ɗin ya yi suna, inda matan za su fi suna sheƙi da kuma kyau a fiskokinsu, wanda babu wanda zai so a yi fim da mata waɗanda ba kyawawa ba a cikin series ɗinsa. Hakan ne saka matan suke zuwa mazaje suna yi masu kwalliya wato a masana'antar Kannywood. Abin farin ciki a nan shine masana'antar Kannywood za ta samar da mata waɗanda za su dinga yi ma mata kwalliya a masana'antar Kannywood. A yanzu haka suna ta shirye-shirye wato domin haɗa waɗanda za su dinga yi ma mata su yi kyau, fuskar su da kyau sosai a masana'antar Kannywood. Kada ku manta ku yi subscribe kana ku danna ƙararrawa domin samun wasu shirye-shiryen.